Jama'a Assalamu alaikum, ga labaran duniya tare da ni mai karantawa Hafsat Galadima daga nan tashar talabijin ta yanar gizo ta Hausa Plus. Amma da farko ga kanunsu. Dalilin da yasa gwamnonin PDP ke komawa jam'iyyar APC, Naja'atu Muhammad. Gwamna Bago ya amince da buɗe makarantu a jihar Neja. Amurka ta kai hari a Venezuela tare da kama shugaban ƙasar. A yau Asabar, 3 ga watan Janairu shekara ta 2026, wanda ya daidai da 14 ga watan Rajab 1447. Ga cikakkun labarun. Dalilin da yasa gwamnonin PDP ke komawa jam'iyyar APC tsoron kar Tinubu ya tsige su kan kujerarsu. Cewar Naja'atu Muhammad a cikin wata fira da ta gabata. Wakiliyarmu Aisha Sani Sa'id ɗauke da ƙarshen rahoton. Me laifin jam'iyyar taka? In ka koma APC to me za a yi maka? Abinda isa suke koma APC, tsoron Tinubu suke je kai ya tsige su. Na biyu kuma sun san ma ba su da farin jini. Kuma in ma suna da farin jinin za a iya kwacewa ta ƙarfi. Ba ka da kotu. Baka da ɗan sanda, baka da soja da ɗan sandan Najeriya ba aikin kare al'umma yake ba, shi yasa ƙasar mu ta zama haka, aikin kare shugaban ƙasa kawai su. Gwamnatin jihar Neja ta ce bayan tattaunawa da jami'an tsaro ta amince da buɗe makarantu a jihar. Wakiliyarmu Aisha Sani Sa'id ɗauke da ƙarshen rahoton. Gwamnatin jihar Neja ta sanar da buɗe duka makarantun gwamnati da na kuɗi da aka rufe sakamakon taɓarɓarewar tsaro a kwanakin baya. Kwamishinar kula da harkokin ilimin firamare da sakandare ta Neja Dr. Hadiza Asali Muhammad ce ta bayyana hakan. A wata sanarwa da ta fitar ta ce hakan ya biyo bayan ceto ɗaliban makarantar Fafiri da 'yan bindiga suka sace. Kimanin ɗalibai da ma'aikata 230 na makarantar St. Mary Catholic Fafiri a ranar 21 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Dr. Hadiza ta ce za a buɗe makarantun ne daga ranar 12 ga watan Janairun shekara ta 2026. Ta bayyana duk mutanen da aka sace daga makarantar Katolika da ke garin Fafiri a ƙaramar hukumar Agwara sun shaƙi iskar 'yanci. A cewar kwamishinar, jami'an tsaro ne suka samu nasarar ceto ɗaliban daga hannun masu garkuwa da mutane bayan shafe makonni suna tsare cikin watan Disamban shekara ta 2025. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa ta ƙaddamar da wani mummunan hari kan Venezuela tare da kama shugaban ƙasar da matarsa. Wakiliyarmu Aisha Sani Sa'id ɗauke da ƙarshen rahoton. Amurka ta kai hari a Venezuela tare da kama shugaban ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa ta ƙaddamar da wani mummunan hari kan Venezuela tare da kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro da matarsa. Cikin wani gajeren sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Amurka ya ce a lokacin harin an kama shugaban Maduro da matarsa tare da ficewa da su daga cikin ƙasar. Mr. Trump ya ce an ƙaddamar da harin ne tare da haɗin gwiwar jami'an Amurka. Dama dai Amurka ta jima tana barazanar kai hari a Venezuela sakamakon tsamin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda ya biyo bayan zaben shugaban ƙasar da ya gabata. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen cikakkun labaran, amma kafin mai sallama da ku ga bitar kanunsu. Da farko dai kun ji cewa dalilin da yasa gwamnonin PDP ke komawa jam'iyyar APC. Haka ma, gwamna Bago ya amince da buɗe makarantu a jihar Neja. Daga ƙarshe kuma kun ji cewa Amurka ta kai hari a Venezuela tare da kama shugaban ƙasar. A madadin injiniyoyi da masu ɗaukar hoto da ni da na gabatar Hafsat Muhammad Galadima nake cewa, wassalamu alaikum.